Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka samu data masu sauki sosai da sosai kenan. Yadda idan ka siya data da kuɗi kaɗan za a baka MB da yawa kenan. Yanzu za mu shiga cikin bidiyon, amma da Allah ina roƙonka idan yau ne farkon zuwanka channel ɗina, kuma ko ka manta kana bibiya na baka danna mun subscribe ba, sai ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna alaman kararrawa yadda da zaran na ɗora wani sabon bidiyo zai zo a gare ka. Amma shiga daga cikin bidiyon. Wannan tsarin da zan nuna muku sun kasu kashi-kashi. Idan wani bai yi ba a wayanka ko a sim ɗin ka zance, sai ka je ka gwada wani step ɗin da zan bayar. Idan kuma dukansu ba su yi ba, sai ka jira in Allah yadda zai yi kokari za a ƙara yi wani bidiyo akan yadda za ka samu data masu sauki sosai da sosai kenan. Yanzu za mu shiga inda ake sa wannan kati, gashi nan mun shiga haka, sai ka danna *121#. Idan ka danna *121# sai ka zaɓa numban ka na MTN. Idan ka zaɓa numban ka na MTN zai nuna maka option guda 5, sai ka karanta ka gani, zai nuna maka sai ka zaɓa data for me kenan. Idan ka zaɓa data for me sai ka danna shi haka. Idan kuka duba gashi na ya nuno mana 700 MB for naira 300. Ma'ana wannan gaskiya yayi tsada sosai, ba shi ya kamata mu gani a wurin ba. Kai idan za su baka za ka ga sun nuna maka 75 MB for naira 25 da kuma 200 MB for naira 50 naira kenan. Idan kai bai nuno maka haka ba, sai bara mu gwada next step, hanya ta biyu kenan. Idan wannan bai maka ba sai ka je ka danna *131*10 kenan. Idan kana so ka siya 75 MB for naira 25 kenan. Idan shi ma wannan code ɗin bai maka ba, idan kana so ka siya na wannan 200 MB for naira 50 naira, sai ka danna *131*25 sai ka danna hash. Idan ka danna, Allah yadda a cikinsu guda ukun nan kila za a samu wanda zai yi a ciki. Idan kuma bai yi ba, ka bibiye mu, Allah yadda za mu yi muku bidiyo akan wayannan abubuwan sosai da sosai. Akwai saura cheapest data plan wanda za mu ringa kawo muku. Na gode sosai. Na Allah a taimaka a danna mana like, idan kuma baka yi subscribe ba sai ka mana subscribe. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.